Kayar fansa, hikayar. Young man, me kake yi a nan kuma a daidai wannan lokaci? Ok, yaushe aka saka dokar ta ɓaci a garin nan? Ai, ka iya bakinka. Tinubu yana magana, amma za ka yi mana rashin kunya. Idan na kifa, kai I know my right fa. Yawwa, a citizen na san kai na san wannan abu wani sa ne. Mai za ku calm down. Ba buɗe maka ido za mu yi ba, amma muna neman wani information. Shin ko ka san wayanda suke yawan aikata ta'addanci a wani tambayar ka nake ana sa ni kan faɗa. Kayar fansa, hikayar fansa, hikayar fansa. Ai ba ka da ma da jawo. Kayar wa alaikum salam, sunu kula. Stand by. Action.